Nasga ka tashi ka nema ka ci bashi ka kama kasuwanci ko ka kama aikin albashi. Alhamdulillahi lazi ahayana ba'ada ma amatana wa ilaihi nushur. To malam gari ya waye ka gan mu ka san mun waye, sabon ganganci wai mu za a yi wa kanta waye. Muna da aji yanzu ƙarya kuke yan tawaye. Asuba ta gari tana zuwa da alkhairi a cikin ta yafi ɗari. Asuba ta gari Allah ka sa muna da rabo gobe mu wayi gari. Asuba ta gari tana zuwa da alkhairi a cikin ta yafi ɗari. Asuba ta gari Allah ka sa muna da rabo gobe mu wayi gari. Da asuba ta gari zaka ga musulman kirki suna ta zara sakata, su tafi masallaci su ibada su salati su gaisuwa ga mai maka. In sun je kasuwa ka ga suna yawan sadaka, matan aure na gari zaka gan su ko da yaushe suna daka. Gari ya waye su dauki turmi su kama daka, yan kudaden su suna adana su a adaka. Idan na hau kan kiɗa ko ta yaya zan kashe shi bana shakka. Na ga rafa sun taru a gabana suna kukawa na daka. Sun ji salo ya canza tambaya suke wai na tsayya da haka. Da zafi na dawo ƙananan rafa sai dai ku koma haka. Ba yau muka fara ba kuma kun san ai mun daɗe muna waka. Tazara ta da ku ta girma sai ka ce girman kaka da jika. In na faɗa ko ina ana jina to kai ina aka jika. In ka ce zaka ja da ni sai ka rasa salanka. Asuba ta gari tana zuwa da alkhairi a cikin ta yafi ɗari. Asuba ta gari Allah ka sa muna da rabo gobe mu wayi gari. Asuba ta gari tana zuwa da alkhairi a cikin ta yafi ɗari. Asuba ta gari Allah ka sa muna da rabo gobe mu wayi gari. To su sun wayi gari amma sun kama yawo, wasu sun shige sabon gari. Rashin biyayya iyaye ya saka su sun bar gari, kowa ya bar iyayensa sai ya kwana a garari. Wai dan yaro ya tarbiya ne ake saka mai mari, to yanzu suna ganin sun girma sun zama samari. Sun addabi mutanen kewaye da na cikin gari, ba mai faɗa musu gaskiya domin gudun hadari. To ga yaro na gari Bahaushe ya ce labari mai daɗi ne albishiri. Kun ci kwalliya na gaishe da mata a dangari, kun san shi shayi baya zaki idan babu sukari. Kamar miya ce ni bana sha idan babu gishiri. Allah sarki ka tsare mu da shiga hadari. Samu yan kuɗaɗe in raba 100,000. Sako na ya je hannun talaka har zuwa mai gari. In talauci ya bar ƙasa ta to na kai na ci gari. Asuba ta gari, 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 asuba ta gari. Kai rike abinka nima sai ka kyale min abuna. Makotan juna ne ai jama'ar Kano da Kaduna. In ana neman sarauta a hip hop ni za a nuna. Ƙarya kuke mahassada sai kun zama hadimai na. In ka zage ni a waka zan rama da plus ina, dan rama cuta ga matuci ba illa a gurina. Allah wadaran wanda ya satan wayar salula, ba kai ka siya min ba me na daukan abuna. To na sai sabuwa dan da kuɗaɗe a hannuna. Au to wai kai daɗi kake ji dan an ce kana salona, to in kayi salona ƙarya ne kai maganganuna. Dan wasu sun ce idan ina yi har da aljanuna, baiwa ce Allah ya bani na gaida mutan garina. Kowa yana da gwanin sani da kaina ne gwanina. Fitila ta zan kunna malam ka bani da gwanina. Asuba ta gari tana zuwa da alkhairi a cikin ta yafi ɗari. Asuba ta gari Allah ka sa muna da rabo gobe mu wayi gari. Asuba ta gari tana zuwa da alkhairi a cikin ta yafi ɗari. Asuba ta gari Allah ka sa muna da rabo gobe mu wayi gari. Asuba ta gari, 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 asuba ta gari. DJ Abusan on the mix.